Kada ku manta, ku yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin. Assalamu alaikum, sunana Adam Dorai. Ina da farin cikin sanar da ku cewa akwai abokin aikin mu mai yin interview comedy, wato SULEH Goma. Zai dinga saka muku interview comedy duk ranar Asabar da misalin karfe 8 na dare. Kar ku bari a baku labari, comedies ne interview wanda su dinga sa ku nishaɗi. Kar ku manta sunan YouTube channel din SULEH Goma. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Nagode sosai. Kada ku manta, ku yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.